Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. An samu wani magidanci ya yi ƙoƙarin kashe kansa akan an ce ba a ba Gawuna ba. Yayin da matashin ya ƙara da cewa shi fa duk duniyar nan ba ta mai daɗi. Saboda Gawuna shi ne cinsa shi ne suturarsa. Ya ce tunda ba a ba Gawuna ba zai iya kashe kansa. Yanzu kuma Dauda Kahutu Rarara ya fito yana gaya wa matashin gaskiya yana cewa ya daina abubuwan da yake yi. Bai kamata a ce akan wani zai kashe kansa ba. Gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf yana ƙoƙarin shigowa jihar Kano. Yayin da mutane suke ta mamakin shigowar Abba Kabir Yusuf. Abba gida dai shi ne gwamnan jihar Kano. Shi ne wanda kotu ta ƙara ayyana cewa shi ne zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano. Nasiru Yusuf Gawuna sai dai ya haƙura da kujerar jihar Kano ya tara wata shekarar. Dauda Kahutu Rarara ya fito yana faɗar wasu martani akan Abba Kabir Yusuf, yayin da ya fitar da wasu waƙoƙi sababbi na cewa in aka ba Gawuna zai fitar da su domin ya ci mutuncin Abba gida da shi da mai gidansa. Har ya fara shirye-shiryen ciwa Rabi'u Musa Kwankwaso mutunci. Sai kotu ta ce to ya yi wa 'yan garinsu, yayin da ya fara fitar da wasu samfurin waƙoƙi na cewa mutane dai da yawa suna mamakin yadda kotun apil ta ba wa Abba Kabir Yusuf kujerarsa. Duk da an ce Dr. Nasiru Yusuf Gawuna yana son ya karɓi mulki ne ba don kuma ba saboda ya ƙuntata wa Abba Kabir Yusuf. Duk da haka dai Dauda Kahutu Rarara yana zagin Abba Kabir Yusuf da shi da Rabi'u Musa Kwankwaso. Yanzu kuma sai dai ya zagi wanda zai zaga, saboda Abba gida shi ne gwamnan jihar Kano. Yanzu kuma Dr. Nasiru Yusuf Gawuna ya ƙara fitowa ya ƙara jaddada godiyarsa ga Allah da ya ba wa Abba Kabir Yusuf mulkin jihar Kano. Mutane sai fitowa suke suna cewa Gawuna ba shi da tawakkali. Yayin da lokacin da aka ce Abba Kabir Yusuf shi ne ya ci zaɓen jihar Kano, ya fito ya yi godiya ga Allah ya ce za su bi shi sau da ƙafa. Yanzu kuma ya ƙara kai ƙara kotu domin kotu ta karɓar mai haƙƙinsa akan cewa Abba Kabir Yusuf ba ɗan jam'iyya ba ne. Shi ne aka samu wani matashin ya fito social media yana ƙoƙarin kashe kansa. Duk da haka dai mawaƙa sun fito sun yi magana akan wannan matashin da yake ƙoƙarin kashe kansa. Yanzu kuma Dauda Kahutu Rarara ya ƙara bayyana wasu abubuwa guda uku, yayin da yake cewa Abba Kabir Yusuf cikakken gwamna ne, yana gudanar da aikinsa ne ga bisa ƙa'ida. Duk irin abubuwan da Abba Kabir Yusuf yana yi ne domin mutane su san yayi. Saboda in dai ya hau mulki ya ce zai yi rushe-rushe kuma ya fara aikatawa. Da irin waƙoƙin da na saka na ciwo Abba Kabir Yusuf mutunci da shi da mai gidansa. Yanzu kuma zan dawo ƙarƙashin su in ci gaba da gudanar da waƙoƙina saboda su ne yanzu da gwamnati. Daga bakin Dauda Kahutu Rarara kuma ya ƙara da cewa duk irin abubuwan da na yi wa Abba Kabir Yusuf ya yi haƙuri ya yafe min, saboda na ci mutuncinsa da shi da Rabi'u Musa Kwankwaso. Masu sauraro kamar yadda kuka sani da yi Abba Kabir Yusuf ya ƙara godiya ga Allah, yayin da ya ji kotu ta ƙara bayyana cewa shi ne ya ci zaɓen gwamnan jihar Kano. Nasiru Yusuf Gawuna kuwa yana can a hanyar Abuja ya rasa inda zai sa kansa. Shi kuma magidancin da yake ƙoƙarin kashe kansa mutane sun ƙwace abubuwan da yake ƙoƙarin kashe kan nashi, sun ce ba shi da hankali akan wata siyasa zai je kashe kansa. Wasu matasan kuwa sun ƙara fitowa suna taya Abba Kabir Yusuf murna, yayin da manya-manyan jigajigan APC sun fito suna Allah wadare ga Gawuna da ya kai ƙara har sau biyu kotu ta ba shi nasara, kotun apil kuma ta ba Abba Kabir Yusuf kujerarsa. Dauda Kahutu Rarara kuma ya fito ya rasa inda zai sa kansa. Lokacin da ya fito kafin a ce za a yi rantsar da wato Gawuna a kan mulkin jihar Kano. Yanzu kuma ya fito yana jaddada murnarsa da farin ciki domin Abba Kabir Yusuf shi ne cikakken gwamnan jihar Kano. Masu sauraro ku dakace mu a nan. Kar ku manta da dangwala mana subscribing da alamar ƙararrawa don samun fitattun labarai da za su dinga fitowa a cikin wannan tasha tamu mai albarka.